Gwamnatin sojin Nijar ta saki fursunoni na siyasa waɗanda ta kama fiye da 50 yayin da suka koma cikin iyalansu. Daga Senegal, Majalisar Dokokin ƙasar za ta yi gyaran fuska ga afuwar da ta yi wa Macky Sall. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscriber sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakkun labaran. A baya-bayan nan, gwamnatin sojin Nijar ta yi afuwa ga mutane da dama yayin da ta shiga gidan bursin take fito da jami'an gwamnati da waɗanda suka daɗe a tsare. Ko a wannan karon, gwamnatin sojin Nijar ɗin ta saki jami'an gwamnatin baya waɗanda na siyasa ne waɗanda suka tsare a gidan yari aƙalla kimanin fiye da 50, lamarin da ke jawo hankali akan 'yan ƙasar da afuwar da gwamnatin take yi wa al'umma. Abdurrahman Tani, shugaban ƙasar wanda yake shugaba na riƙo na sojin, ya ɗauki aniyar sakin fursunonin yayin da a jere akai-akai yake sakin fursunoni waɗanda suka daɗe a gidan yari. Hakan na jan hankalin 'yan ƙasar yayin da yake sakin fursunonin mulkin siyasar ƙasar. Wannan kenan. Daga ƙasar Senegal, Majalisar Dokokin ƙasar na yunƙurin yin garan bawul ga afuwar da aka yi wa Macky Sall, yayin da masu sukar afuwar sun ambaci hakan ne yayin da suka ce an ƙirƙiri hakan ne domin baiwa masu aikata muggan ayyuka kariya duk da ta'asar da suka tafka a tsawon shekaru 3 da Senegal ta daɗe tana tafkawa a rikicin siyasar ƙasar, lamarin da ya ja hankali tun a shekarar da 2021 zuwa 2024. Wannan kenan. Kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscriber sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode. Za ku iya rubuta mana comment sannan za ku iya danna mana like. Mun gode.